kukan idaniya wancan ranar da zai gaishe ba. Yake shi a yaudara an mini ba za ni wanta komai ba, kukan idaniya ban san ranar da zai gaishe ba. Kukan idaniya ban san ranar da zai gaishe ba. Yake shin na dakkai wata sauwai na kulle 'yan mata, na sa ta zuciya abokai na sun mashe ta matata. Farkon shiga gari ne nasara dan na zama dangata, shiri ɗaya ta yi shi ne wargaza duka fata. Salima da ta kira na ta ce da haka ta mamanta, sai karshen mayaudara shan wahala ne ku gane nairata. Duk shirin da kun kai mini ba za ni manta komai ba. Ya san ɗauki ƙaddarar so ne ba za ni kai ki kala ba, kada ma kiyo tunanin kullum a so ke nake duba. Duk da mayaudari kan so ba za ya cimma komai ba, mutuma mata ta sani don ba za ni manta wata rana ba. Yo waya da ita ta ce ban a san ka dan ba, ka daure ka ba ta so a kauna ban ga mai iya raba ku ba. Ashe sun samu tabki da wani can wanda ba ni ba. Safiya sai ga kiranta ta ce abin duba, duk mai zuwa da tsangwama na san ba za ya rasa komai ba. Duk halin masoyiya ni kan ba za na koya komai ba, digirimsi na dan wuya so ba za na ji halala ba. Yake ce nake gani a kan so ba za na barki in tai ba, ya kaunar ki sai ba na rantse ba abin da ban yi ba. Rana ɗaya kansu an sakan sarkani ba za na juyo ba. Allah ku rabu sarki sakaman su cutar da ni fa, albarkan manzo ya rasulu wanda kullum muke duba. Haskan zuciya ta kullum in zama ba mai rudu ba, soyayya ta shugaba ita ce haske a koda yaushe. Na gode Mubarak waziri.